shi ne gamo na jini so ne an faɗa na yarda shi kwasan maso wani wahala ne yinsa ba shi da riba da ni da ke mun dace zo yar baba zina ba zo mai soyayya kin shiga raina zina ba zo yar baba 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 zina ba farkon kallonki da jinai ki ɗimewa zuciyata lokaci ɗaya kin ka yau sacewa na faɗa cikin tarkon ƙaunar ki babu dama na ficewa agaji nake ta nema gare ki dan kare na macewa zina ba zo yar baba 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 ya ki zo mai kyan tarbiyya na faɗa na ƙara a mata babu kamar ki waje na kyawun sura kina da kyawun hali da riƙon addini har da daɗin murya Zainabu Zozi baby